Ga amarya, ga amarya, ga ango. Ga amarya, ga amarya, ga ango. Ga amarya, ga amarya, ga ango. Yauran bikin ku, Ango, na bige taken ku, ango, domin ƙaunar ku. ango, Malam mukutar abba, ango. Fidausa amarya, Shalele, mai kyau da wushirya. shalele, Idan yi amarya, shalele, kuma mai tarbiyya. shalele. Da buhuna ki ya cika kin yi gamo da malam muktar shalele. Auren soyayya zama soya babban alkhairi. Ga mukutar abba da Fidausi Allah ya so sun yi aure. Auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Aure. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Ya mabuwayin sarkin nan Allah mai iko. Aure, Wanda ya kagi ruwa har iska gani da ɗan gogo. aure, Ka ƙara min da fari talabi ga masu ɗanar tarko. aure, Sana'ar waka Allah na roƙe ka. Ka ƙara min hikima da fasaha kar maƙiya su gano bayana. auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Aure. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Ya rabu da mu na zallatin ka abun zaɓaɓɓanka. Aure, Wanda ya ɗabbaka auren sunna shi ne ibashinka. aure, Ala yara sabu ka sanya sun bi ta farkinka. Aure. Ka samu kutar abba Fidausa amaryarsa. Ka saba da ruɗa gunji biya wata muku ina ki so mazona. auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Aure suna ce kama aiki zace na dutse. Aure. Ko a ciki na biya daga ƙarshe tilas zan tsotse. Aure. Annabi ne ya faɗa a hadisi zan iya in rantse. Aure. A cikin wuce annabi suna ji in jabibu. Masana sawar ba Allah shi ya faɗa ikiwana. Auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Aure. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Ayyarare mai guda dangi aure an daura. Aure. Kwashi rawa ku ita ku sosai waka na rera. Aure. Na dangi na amure da ango layi ku jera. Aure. Da rana ce ta ku ranar auren ku. Alƙawarin Allah yau ya cika za ku gidan aure mun yi murna. Auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Aure ya bauta ne amarya ga shawara gunki. Aure. Da sanki akwai tsafta sosai guda wa mijina ki. Aure. Ki nuna fasahar ki fitar sabon yin girki. Aure. Ki mai shagon bakin ki ku ɗau sabon fedi. Idan ya tafi aiki ki gida shi ki mai zai ji daɗi. Auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Aure. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Malam makutar abba hakuri to ya zama to naka. Aure. Kafin dausu lawal amarya ta zama targa. Aure. Sannan kuma ga hawa uwar gida momin ƴaƴanka. Aure. Kai ka zama mai riba dan ka kwashe baga. To san fa bambanci tsakanin uwar gida da amarya kaji. Auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Ku ɗau hakuri digo amarya da ango ƴan kirki. Aure. Kowa ya shuka a dole ne zai sa taki. Aure. Ba da hawa keke in kai ba shi da maburgi. Aure. Ku yi auren soyayya sannan ba tayayya. Ku targa Firdausiya ku yi zaman ku na soyayya ku ji daɗi. Auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Aure. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Ina kuke ne matasa ga wani labari. Aure. Soyayyar shan minti da kuke yi ba ta da tasiri. Aure. Kawai gaye dage ka yi aure dan shi ne tari. Aure. Kuma zo matar ka akwai lada gunka. Lada ta ibadin ka balin ka sannan za ka yi haske abokina. Auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Ga makwatan Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. Matasa mai aure domin ku ya zama alkhairi. Aure. Aure bauta ne sannan kariya daga duk shari. Aure. Matashi mai aure mata ku ba sa mai gori. Aure. Kuri na yin aure na san kuwa zan more. Dukkan ramar da na yi da baki na zai zama labari a
abokaina. Auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Aure Ga mafitar Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. da daɗi. Ji sama DJ. Sai ta salon kiɗa zama gaida uwar gida ga murya. Kai da uwar gida ta Ko a cikin gida ita dai ce ke aiki turmi da tabarya. kai da uwar gida ta Kafa za ta yi gardama ba abubuwa sa'in sa ita da amarya. kai da uwar gida ta Idan kishi na ango ba zai sa ta lahani gurin ta amarya ba. kai da uwar gida Da mu kuwa ta kware gurin girki har ma kaddale gun ango. da uwar gida Ta iya tarbiya kun ƴaƴayensu ta zamanto jigo. da uwar gida Hawawa kai take a gurin muku tare kin zamto bargo. da uwar gida A fannin ayyuka na gida dai lalle sai mu kira ta gogowa. da uwar gida Maman Abba Usman da Kaira kin zamanto bangowa. da uwar gida Mama kun Khadija ta ƴan mata Badaru yake maki dangowa. da uwar gida Mama kun Abba Muhammadu kashi ne yake ada bargowa. da uwar gida Mai ilimi ce Hauwa fannin Islam da Bokowa. da uwar gida A fannin kwalliya tamkar da wasu take kawai mai karkowa. da uwar gida Ga biyar zama an yi maki Hauwa urke ta da karkowa. da uwar gida Kula da bi ku ƙara biyayya kun an ku shi ya fi daɗi. Taso taso ango taso taso ango. taso ango Domin sirri na gyaɗa ne kwanso. taso ango Mai yawan wanka ne zai bude taso soso. ango Yau dai soyayya a tayo na so. taso ango Domin tsuntsu ke yin shiƙa. taso ango Kun amarya a lalle ka yau dace. taso ango Wani gida kuka mai daɗin taso zance. ango Ko ina aka duba ka yau dace. taso ango Aboki gun ango ba zan mance taso ba. ango Malam biliya yar mama ku duba. taso ango Shi ya dau nauyin ta ba zan mance ba. taso ango Ni Badaru tafiya na yi waƙar. taso ango Fatan alkhairi da ke gun ango da amarya sama. auren soyayya ga masoya babban alkhairi. Da daɗi. Ya mafitar Abba da Firdausa Allah ya so sun yi aure. 081 46 68 03 11 Badaru Ejeliwai. Auren soyayya